burina ta samu bukata ta kwaɗayi da buri wahala, kwaɗayi da buri illa, kwaɗayi da buri babu daɗi. Karki guje wa iyaye na gidan da ki bar su, karki guje wa daga abin da suka ce miki dai su, kila da bi da biyayya gare su iyayen ki su, kwaɗayi da buri ne a ranta, kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri ne. Shi arziki nufin ila wata ba da wanda ba shi da kowa, karki nuna wauta ko kwaɗayi ko buri, kwaɗayi da buri ki saba wa wahala. Ni da Lukman muka zauna muka yarjejeniya akan zai sallama min Hajara, ni kuma zan sallama masa ki. Mun yi haka ne ba dan komai ba saboda ba ma so mu ƙara muku kishiyoyi. Subhanallah. Wannan wace irin magana ce? Ke matata ce. Haba Lukman. Ni fa mata Haidar ne. Haidar amininka. Haidar shirin Babaye International. Ina so ki sani tsananin san da nake miki shi ya ja min ne irin wannan katobara. Sai ka ce addinin kafirai? Kar ki daga murya ma. Kuma babu wanda ya isa ya hana ni. Haidar Ka lalata min duniyata. Ka saka kokonto cikin neman aljannata. Ka halaka ni. Ka halaka iyayena. Ka halaka dangina. Ka kafa wa bayana mummunan tarihi na har abada. Wanda ba zai taɓa ganin ramar Allah ba duniya da Haidar. Allah ya lalata ka Haidar. Sananta rayuwarka, sai rikita ma kwakwalwarka, sai hana ka jin daɗin duniya daga yau har ƙarshen rayuwarka. Haidar Rayuwa da masoyiya daɗi. Inda za a kula ka za ka bi so ya zama fita. Bai da ke je ka sako na bako kin mishi rufan yarda. Ta haka ake sabo cikin dusu maza ki aje sanda. Ki bi ban yarda daga haka zan shaida na baki so duka da na kikin haɗa ki bayyana ya fita. Ni ba na riga na faɗa miki cewa na tsana ba na san ganin ku gaba ɗaya na tsane ki. Kai jahili ne, duk jahilci na kafi ni. Haka nake dawo jikinki da Allah. Haidar Ina ma a ce haka farin ciki zai dawo a cikin zuciyata har abada. Wanda fa yake gafartawa shi ka fandare muwa. Ka nuna masa kai ma wani ne. Haka ya fito na fito da shari'arsa. Kana tsammanin zaka iya tsere masa? Irin ku ne kuke faduwa warwas a cikin aji. Haidar labari da tsarawa Yakubu Yanku. Haidar daukar Fatima Muhammad Salih. Haidar shiryawa Abba Abubakar ba da umarni Annugum Zaksak. Haidar ko? Ni ne ya mai girma mai shari'a. Haidar me ya kawo ka a wannan lokaci da muke cikin shari'a? Ni ma na kawo kaina ne. Haidar Amma fa sun yi kyau. Ankon kawata fa'iza ne. 12,000 ne kadai ba tsada. Ke dai wallahi ba ka soyayya ta Allah ta tsakani da Allah wallahi tallahi. Kana nufin zan ji kunya cikin kawaye na? Duk da wannan ankon da na saya miki guda 3, still kina neman wani ba hannuna? Wallahi baka isa ba, don bazan taba zama zakkan kawaye. Wannan irin gasurogo ne kai? Ya za ka gaya mata abin da baka da shi ba mu da shi? ashe duk lokacin da bawa ya kallafa wa rayuwarsa son wani abu musamman idan wannan abin bai da gurbi a shari'a to ƙarshensa da na sani ne da nadama. Abokin damo fa kuza, abokin barawo ne. Auren ƙawata za a yi, aminiyata kuma ƴar uwata. Ba ku da nisa da wajen. To ina get pass. Kin ga get pass. Idan kin zo da shi a banki ki shiga, kuma ki zo da shi kuma a yi miki check in out.
kun ga atamfanmu ga leshi ga shadda su ne ankon bikinmu. Wacce kuma ba ta da halin yi to ta yi wannan atamfa guda ɗaya domin ita ce gate pass ɗinmu na shiga wajen fatinmu. Duk wacce ba ta yi ba ba ita ba shiga wajen fatinmu. Gaskiya ni dai ina da shawara. Saurara da Allah zo nan ba zauren karɓar shawara ba ne. Ankon biki ta yi amanna da rubabban shawarar ƙawayenta. A dole ranar aurenta sai an cashe. Ƙawayenta sai sun washe. Na lillahi wa inna ilaihi Magabtanta sai sun lashe. Ankon bikinta sai ta kwashe. Lalle da tukura da bako duk umbutawa. Hankalina ne ke kwanciya saboda matsalolin da suke faruwa. Sadaki ne shine ya fi daga mu hankali. Kuma wallahi mu ban da ko sisi. Ba ka gudun surutun mutane? Ankon biki. Ba na so ƙawayen mu su gane halin da ake ciki. Insha Allah ba za mu ji kunya ba. Kuma Fati ba fashi. Ta sa kanta cikin wahala bata ci nanin ba, nanin ta ce ta bata ci kasuwa ba, rumfa ta danne ta bata fita ruwa ba, tana shirin matsa zani. Ankon biki. Ko ɗanyen mai kike sayarwa ba za ki ci ribar 150 a awa ɗaya ba. Ka fitar da ni kunya daga wajen kawaye na. Wannan ga makako kenan. Ankon biki daga kamfanin Miya Enterprise. Ka hannu zaka ji baka ce ma tsohuwar banza to kaga tsohuwar banza nan wata hidan banza wacce maka tarbiyyar banza. Gaisa. Kai na so ka manta cewa surukar ka ce na so a ce ka kaha ma fuska ta tarihi ni ma da sai in kaha maka tarihi in bugi uwarka har ta hitsari gaban ka. Ai ke daga yanzu sunan ki uwar kunama mai haihuwar dan sharri kuma a ƙarshe ya kashe ta. To ki sani kin haife ni a sharri kuma ni ce ajalin ki a rayuwa. Ankon biki labarin tsarawa awal ɗan jagoran shi Isha Ema. Ankon biki. Kada ka yankan min tikitin shiga duniya. Banza a banza busar sarewa ma ta fi maganganun ki daɗi a kunnuwana. Ankon biki shiryawa Muhammadu Mai. Ankon biki. Wannan bai dace ba. Mu kuma a ganin mu hakan ne ya fi. Mataimakin mai ba. Urtala. Ankon biki. Daukar Ansar Abdulkadir da Abbas Abdullahi mai dana. Ankon biki. Umarni alaikum za saka. Ni malam Jarwada. Na dakata. Kada a daura wannan abu. Idan kuma har an riga an daura, to a take anan zan sake ta saki. Kai! Amma wannan a cikin mahaukatan ma ofisa ne. Ankon biki yana nan fitowa. Assalamu alaikum. Irin bayanan Eh bayan. mato kamar na ga motar sa waje bai yi nisa ba. Wallahi ban sani ba baba. Khalil, ka gama aikin da na saka ne? Murya abala shi karanto. Ka mu baki. Ka zaka je kai mun aikin da na saka. Wallahi na dan mun aiki ne baba shi yasa. Ka san dai ni ma yadda ya kace ko yanzu ina son ka saki wannan yarinya ba tare da bata lokaci ba yanzu nan. Amma shi zan iya zama ba tare da Fatisha. Kai, Khalil. Na ba su nan da minti ɗaya su fita daga cikin gidan nan. Ko ku fitan? You don't love someone because of their loot, or their status, or their possessions, or their background. You love them because they sing a song only your heart can understand. Makira, to yau Allah ya tona asirinki. Duk wani abu da yake a bayan ido ke tunanin cewar ban sani ba. Ina da labarin duk abin da ke kisa. Kina mun ladabin ƙarya kina nuna mun cewa kina so na bayan ido na ba haka bane. Mummunar aƙida. Mu ba za mu haɗa zuri'a da matsiyata talaka irin babar gami. Idan mun talaka ya kuwa ina iri ne? Me kike nufi kenan? Kina nufin umman mu kenan? Babaye International features the popular super hit house novel Mummunar Aƙida, this time in motion picture.
so ki bi bayan mijinki koda da kin kaji mata iyaye ne za su yi rakiyarki dama ki daina sake aure wuyanki yayi sarki na san cikar amarya ai bata kara kuka take manata wacce bata da gata in ta rasa yanzu ka dishewar makota ku ce magulmaci ya makance ina ta gargadin masu kimce da kun ji tambari an yi bugawa sai a gida na saraki laula zaki sha ki da sarakin yi maganin masu baki ku ce matambayi bai bata ba mai bayarwa ba za yi rashi ba munafuka albunguma mara zuciya butulu irin me kike bari yayi dalilin magana an banda rashin zuciya ke ai miki zakkegiyar abarya ki zo nan mummunar akida. Executive producer Fatima Muhammad Salisu, producer Abba Abubakar Jafari, story Hafsat Biladen, screenplay Dauda Kiwa. Why not? Ina suke jirta? Why she? Why she ce? Why she? Mummunar Akida, directed by Ali Sak. Sunana barista Awwal Al-Hassan, ni ne lauya mai wakiltar wanda aka kashe. Sunana barista Bashir daga Bashir Anko, lauyan accused person. Ko kuna da hujjojinku da za ku kuka ka ƙara nan? Hujjoji masu ƙarfi kuma masu yawa sun yi taron dangi na tabbatar da cewa ke kika kashe mijinki. Kuma kafin ki samu nasarar kashe shi, ya yi ƙoƙari ya tura wa babban amininsa saƙo wato text message ta hanyar waya. Ya mai shari'a, saƙon shi ne kamar haka. Ku yi sauri ku zo, ku taimaka min ga matata nan za ta kashe ni kuma za ta ɗauki dukiyata ta gudu. A lokacin an zo gida, an same ki da wuka a hannunki, kuma wukar da jini a jiki, gefe guda kuma ga akwatunan kuɗi na. Ke kuma kina kokarin guduwa. Abu ɗaya nake so da ke Salma, ki sauwaƙe wa kanki, ki sauwaƙe wa shari'a, ki fito ki faɗi gaskiya tunda har yanzu babu wasu ƙwararren hujjoji da aka tanada don ya kare cewa baki kika aikata wannan laifin ba. Tabbas, yau ne ranar da zan amsa hukunci na, don babu shakka ni ce na kashe dakta. Wannan na fuskanci me kike nufi, wato kin hutar da kanki, kin hutar da shari'a kenan ko? Objection malam. Mai girma mai shari'a. Wannan kalmar da Salma ta faɗa kwata-kwata ba ta kai gobe. Salma ta samu kanta a cikin wani hali na imuwa mai girma mai shari'a. Ga gawar mutunta a kwance. Ga 'yan sanda suna bincike a kanta a matsayin ita ta kashe mutunta. Wanda ba haka yake ba mai girma mai shari'a. Salma ta yanke wannan hukunci ne domin ta zama helpless. Tana ganin ba ta da wani taimako, ba ta da wani mataimaki, ba ta da yadda za ta yi. Tunaninta haka kawai shi ne zai ba ta damar ta fitar da kanta daga cikin halin da take ciki saboda za ta iya samun damuwa cikin makwarwata mai girma mai shari'a. Mai girma mai shari'a ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta ɗage wannan zama har sai an bani dama na kawo shaidu masu ƙwari da cikakkiyar hujja wacce za ta yi proving cewa Salma she is not guilty mai girma mai shari'a. Ba bisa roƙon da
lauyan wanda ake ƙara ya kawo roƙon a ɗaga wannan shari'a. Kotu ta ɗaga wannan shari'a zuwa 31 ga wannan wata domin a samu kyakkyawan hujjoji. Saboda haka a ci gaba da tsare wadda ake tuhuma ba tare da sharaɗin beli ba. Kwaɗai da buri, kwaɗai da buri. Nisa za ki mana haka Salma? Nisa za ki mana haka? Ki ɗau laifin da kin san baki kika aikata shi ba, ki rataya shi a wuyanki. A kan ne? Saboda kina tunanin baki da wata dama kuma a nan gaba. Kuma na daina yaudarar kaina da tunanin zan kubuta daga wannan mummunan laifin. Ka ƙyale su kawai su ma hukunci daidai da laifin da na aikata. Me yasa? Ai bai kamata ki faɗa haka. Ki sani ɗan adam yana iya samun kansa a cikin wani hali na damuwa kuma sai Allah ya bashi mafita. Bai kamata ki yi musu ba. Bai kamata ki ɗaya bai haso da Allah zai iya baki wata dama ki kuma yi wata sabuwar rayuwa misali. Na gode da taimakon da ka mun barista. Allah su saboda na gaji da duniya. Tunda ita ba a yanzu ta juya min baya. Salama, wai menene akan lamarin rayuwarki? Ni abin da yake ɗaure min kai tun da muka fara wannan kes ɗin kawo yanzu ni ban ga wani ɗan uwanki na jini ko shaƙiƙinki ba ya zo ya tsaya a kanki. Babu wanda yake shiga cikin lamarin nan sai waɗannan ƴan mata guda da ruki da ƙamata. Nisa. Haka kuma a cikin tare da rayuwata. Sai bakin ciki da kunci. Ta za ka bar wannan labarin. Ta taimaka ma rayuwa. Saboda na san in na faɗa maka wataƙila kai ma ka guje. Salma, lallai wajibi ne san wani abu game da rayuwarki. Ba don komai ba zai taimaka min wajen cin nasarar wannan aikin da na sa a gaba don ganin na kuɓutar da rayuwarki. Kar ki damu, ki kwantar da hankali, ki ɗauke da a matsayin ɗan uwanki na jini. Ki gaya min dukkan abin da yake damu, kar ki damu. Shi ke tun da ka rika ka faɗa mana, zan faɗa maka. Ni ɗan asali da harkar mace. Zama ne ya kawo ni garin nan. Tun da na tashi, ban da wani buri sai san abin duniya da kwaɗayi. Iyaye na talakawa ne. Yayi aure har sau biyar. Kuma duk namijin da na aure. Ba zan taɓa fita a gidan shi ba, sai na bar shi da kullum tabo a cikin zuciya. Hawa Salma, wannan wani irin kuka ne haka? Bayi da koma bare ma a yi maganar full stop. Tun fari ka zo makarantar nan Salma baki da wani abin face ki dinga zama kina sheƙa kuka. Haba Salma. Haba Salma. Wannan kukan ba zai kai ki ko ina ba. Ki daure kawai ki faɗa mana me ke faruwa. Ke ma Salma sai ka ce wata ƴar ƙanƙanuwar yarinya kin daɗe da sanin cewa shi kuka bai da amfanin komai illa cutarwa. Haba Salma. Ina cikin bakin cikin kawaye na. Ina cikin tashin hankali. An yi kama rayuwa ta tikitin ruguza ta na har abada. Ana nema a haɗa na abota da bakin ciki da kunci. Duk tanadin da na daɗe ina yi wa rayuwata. Ana nema ya tashi a tutar babu. Salma wai me ke faruwa ne? Alhamdulillahi yau ne ranar da burina zai cika. Yau ne ranar da zan sauke alkawarin da ya daɗe a kaina. Salma kin sa abin da yasa ne kirki. To Salma zamani yayi nisa lokaci tafiya yake. Kin girma
kin mallaki hankalinki. Har kuma gashi samari yanzu suna kawo hari a gare ki. Amma yaron da naga kin fi kulawa Ahmad. To dalilin da yasa kenan nayi sauri na matso da nesa ta dawo kusa. Salma, na ba wa Yusuf ke kina karama. Lokacin auren ne bai yi ba shi yasa ban ambata ba. Amma yanzu ya zo. Na tabbata kuma za ki yi matuƙar farin ciki da wannan zaɓen da ne. Domin wanda duk za a baki bai kai ya shi. Kin san halin Yusuf ya san naki. Hasali ma dai a gida ɗin kuka taso. Sannan kuma wannan akwatin na lefanki ne. A ke haƙuri kin san yayin naki talaka ne. Babu yadda ba mu yi da shi ba. Kan ya bari sai in bayan an yi auren nan kin tare sannan ya miki lefan. Amma yace shi sai yayi ba don kuma bidan ya nuna miki bane kisa. Me kace malam? Ha. Wani irin me yace? Yanzu duk hargagin nan da ya tayi baki ji abin da yake faɗa ba? Iya? Haba inna. Na fahimta, amma sai dai ban san yadda zan yi in kwance wannan kwaɗan. Haba inna duk irin mazajen da suke garin nan. Ka rasa wanda za ku zaɓa min sai Yusuf. Inna kun auna wannan abin kun duba kun gani kuwa? Haba inna. Ai ni da Yusuf ba ɗaya bane. Dube shi talaka da shi, bashin na sha mafarkin auren masu kuɗi, amma gurin sauki. Mara mutunci. Ni uwarki ina zaune, mahaifinki yana zaune, kike furta baki kike faɗa irin wannan kalama? Na tsaba rashin kunya tsiya? Iya? Sai mafi mana kunya. Ina matsayina na mahaifinki. Zaɓin miki nagartaccen miji kamar Yusuf. Wanda kin fi kowa sanin nagartarsa amma ki nemi ki bansa ki nemi ki jefa min ki nemi ki watsa min kasa cikin idanuna to kare kike wallahi baran ga miki wallahi ko bayan na mutu baki da miji in ba Yusuf yanzu inda da malam ya kuke so in yi da Ahmad. Ni gaskiya Ahmad zuciya ta dafa aminta da shi. Haka ni ba zan aure Yusuf ba. Lallai Salma, kai in akwai abin da ya fi kuka ma dole ki yi shi. Irin wannan zaɓi ba kayan aure. Akwati kwaya ɗaya kacal. Haba, Salma ai kalaki kalan alhazawa ne, alhazawan ma na birni. Ke da kike da Ahmad a hannu? Wallahi ko akwati dozin biyu ne, kai abin da ya faka ma zai yi miki. Wallahi Ahmad zai mutu komai abin da ya fi shi ma zai aikata. Jinan Salma, kin ga ki watsi da magana auren nan ke da Yusuf. Ta mutu murus. Domin ke da Yusuf kamar bare da bala ne. Yadda ba za su haɗu ba kuma ba za ku taɓa haɗuwa ba. Kin gane ko? Ke Salma, tun daga yanzu ki je ki samu Yusuf, ki ja mishi kunne tun wuri ya ma daina maganan auren nan. Taɓijan, wallahi sai na tabbatar da ta'addanci da shukumanci irin naku. Wai me kuke nufi ne? Kuna nufin a ce tilas sai mutum ya aure mai kuɗi? Yanzu dan Allah ba za ku iya aure saboda Allah ba? A'a Sadiya, yanzu fa kai ya waye komai ya sauya. Burin kowace mace ta yi aure inda za ta huta. Ke mace duk wurin ta ma fa hutu take nema. Bari a ce Salma kamar Salma ba da inda Allah ya rage ta, gaskiya ki daina wannan zance. Kyale ta roki. Saboda kina ganin kin tashi gidan arziki, saboda kin ga babanki attajiri ne, baki san wahalar da ake sha a talauci ba, shi yasa zaki ce in aure Yusuf, to wallahi ba zan aure shi ba. Wallahi duk da mahaifina yana da kuɗi, wallahi zan iya auren talaka. Kuma in zauna da shi saboda Allah. Ai arziki nufi ne na Allah. Wannan shine abu mafi muni da zaki nadama a rayuwanki. Ki tsufa kina nadamansa. Kada ki bari shi dan yayi tasiri a kanki. Kada ki watsi da umarnin iyayenki. Ki ma yayi Yusuf kusanci. Dan yadda yayi Yusuf yake da bala'in tasiri a rayuwanki.
dai ji tsoron Allah. Lallai Salma, na taso ne takanas domin in tunasar da ke illar abin da ke shirin aikatawa. Kina biye wa suruki. Na da sanin cewa suruki ba sa saka Allah a lamuransu. Wallahi tallahi dakata. Kar ki kuskure ki gaya min abin da ba zai amfane ki ba. Balantana ya amfane ni. Wanda yasa kike min katsalandan ne a al'amurana? In ce dai wannan Yusuf din dan uwana ne ba dan uwanki ba. Lallai Salma kina cikin haɗarin rayuwa. Mutukar za ki ci gaba da biye ma Ruqayya da Nabila. Kina ɗaukan kanki wata tsiya. Suruki fa ba irin ƙawayen da za mu yi mu'amala da su bane. Hore miki kunne kawai za su kuma su cuce ki. Ni ba zan fasa faɗa miki gaskiya ba, ko da za ki ga baki. Haba, ƙawata, ai yanzu ya Yusuf. Miji ne da kowace mace take burin ta aura. Wallahi idan kika rasa shi, kin yi hasaran da wuya ki mai da gurbinsa. Shi arziki da kike gani ba wayo ko dabara yake kawo shi ba, nufi ne fa na Allah. Baki san yadda Allah zai mai da ya Yusuf ba zuwa gaba. Shi kuma mai kuɗin da kike da burin ki aura, idan Allah ya kwace dukiyar sai ki yaya? Ha, sai fito a wani. Ko kina tunanin cewa masu kuɗi suna ƙarewa ne? Ko ni kuna tunanin in na fito ba zan samu miji ba? Fushin Allah yana tare da fushin iyaye. In bin umarnin iyaye yana nufin jefa kanki daga cikin halaka. Idan kika juya mu Yusuf baya, wallahi kin zan babban butu. Sannan kuma duk abin da kike takama da shi a rayuwa, ki tuna sanadiyan Yusuf ɗin. Idan kin manta bari in tuna miki. Ya buri da ni kan wata. Sai dai ku yi taimun addu'a. Ubangiji Allah ya sa samu buɗi. In dai na samu buɗi, duk abin da kuke bukata daga ki har sai inna. In Allah ya daba damuwa za ku samu. Yanzu ma sai da na yi kwadago sannan na samu dan wannan. Ga shi kirki. Sannan kuma kuɗin da kika ce min kuɗin makaranta da dan abun da yake siya su waya da sauransu daga bayan Allah ya zan baki. Kai gaskiya yayi na gobe na ji dadi. Wallahi hanna cire. Kawai na kowa ta riga ta biya kuɗin nata ni kadai kawai ake. Karki da mu. Wannan ɗin ki ɗan riƙe. Amma Allah da a hankali akwai adashin da na sa in na dauka zan baki kuɗin waya da kika ce kina so da kuma kuɗin abu makaranta in na kanta fa kake bari ta sani saboda akwai abin da tace kana so ta siya amma ban ba ta ba tukunna. Gaskiya yayi na gode ba san da wani irin kalma zan gode ba. Na gode ba Allah da ya bani kai a matsayin ɗan. Karki da. Na gode ina alfahari da kai. Yanzu zo mu ce maka kasuwa. Kin ji ko? Yayi na gode Allah ya kara. Amma. Sannan ku ƙanni na. Yaya na wani kudin an Aunar yaya kenan. Wallahi Salma tuni da can yaya. Ya Yusuf na mutukar ji da ke. Sannan kuma duk wani hidima na rayuwanki yana kan gaba. Shi yasa ni ma nake bala'in san yaya Yusuf. Gaskiya ina alfahari da shi ko a ina. Kin san duk wani abu da kike gani na da shi yaya Yusuf ne? Wani kayan kyale-kyale na mata, kayan da nake sawa, wallahi komai ya Yusuf ke mu. Ba ma ki sai ba, wallahi karatun shi ya ajiye ya tsaya min a nawa. Komai hatta school fees shi ke biya mu. Kuma baki san wani abun mamaki ba. Wallahi ba inna ta haife shi ba. Mahaifin Yusuf, aminin mahaifina ne. Akwai lokacin da za su yi tafiya, sai suka bai wa malam amanar shi. Kawai ana cikin haka cikin ikon Allah sai aka aiko mana da cewa ai iyayen shi sun mutu, sun yi accident sun mutu. Kuma malam bai san kowa na shi ba. Shi yasa kawai malam ya dauke shi a matsayin ɗa. Shi yasa ko kaɗan ba su san abin da zai taɓa yayin su. Ya za a yi su kuwa kawata? Allah ya sa da ke zama shahara. Saboda ya yi su biya. Mutuƙan awen ya yi. In na ga abin da zai taɓa yayin su ba sai inda ƙarfi na ya ƙare. Mu je mu ci safara wannan. Ko dai kina ciki ne na ga kina damuwa da yayin nan. Wannan ba hujja ba ne da zai sa in soyayya Yusuf ko in aure shi. Wai da ka tama, in ma abin da ya min ba don Allah ya ba,
sai ya jira ni ai lokaci na sai in biya shi. Bari ki ji in gaya miki wallahi ko mazan duniya sun ƙare ba zan taɓa auren yayi Yusuf ba. Ni fa wallahi tun ran da na bude ido na ga na zama budurwa. Na riga ni ma kaina tanadin irin mazajin da zan aura, amma wallahi ba irin ka. Saboda kai ko kashi ɗaya baka ɗauka cikin kashin ɗarin da na riga na ma kaina tanadi ba irin na mazajen da nake so. Jibe ka fa a tsiya a cafa. In gaskiya ba zan iya ba, Ahmad nake so. Wanda in je in aure mai kuɗi wanda zan huta, iyayena ma su huta ba irin ka ba talaka. Wanda ko rigan jikinka ba ta riga ta gama isan ka ba balantana ne. Kinga, ni fa ba ni na ɗora kaina san ki ba. Allah ne ɗora mu. Kuma kuɗin da ke magana a kai, ai ba ni nake bayarwa walle ba kaina. Na san dai mai nema yana tare da samu, sannan kuma a matsayina na musulmi ban fidda rai da rahama ubangiji ba. Irin rayuwar da muka yi tun muna ƙanana har zuwa girman mu, ban taɓa tunanin cewa za a yi mana irin wannan haɗin har ki juya haɗin baya ba. Tabbija. Kai kake ganin haka, amma ni wallahi ni ba zan so ka ba. Saboda me kake da shi ba ka fa da komai fa dan Allah tun kafin maganar nan ta nisa. Ya kamata a ce ka janye aure magana aure na Yusuf. Ni gaskiya ba zan iya ba. Ni Ahmad nake so na ƙara gaya maka. Wani lokaci kakan so kanka sai zama abin nan ba alheri bane a tare da kai. Wani lokaci kuma ka ƙi sai zama shine alheri a tare da kai. Ina fata kin san wannan. To ina alherin ana? Ai kawai rabuwa da ni shine alheri, amma zaman gidanka wallahi ba alheri bane. Ni kawai dan Allah ka zo ka janye magana a wurin. Ina ganin ga gaya ma inna da malam su za su yarda. Dan Ahmad nake so shine mai kuɗi, shi nake so ba talaka irin ka ba. To ga wannan kuɗin makarantar da kike magana da kuma waya da kike baki. Na karɓa da shi. Ai da ne kake mun kyauta tana burge ni, amma ba yanzu ba. Tunda na riga na farka na gane mugun ƙudurinka a kaina. Wallahi da kai da duk abin da ka mallaka gaba ɗayan kuna zanne ku. Duk wata hanya da zan don in ga na kauce wannan ƙaddararren auren, amma abin ya fi ƙarfi na. Yanzu ma haka Malaha ya buga kati ya fara rabawa. Saboda suna so su nuna min cewa su suka haife ni, suka shayar da ni, suka ciyar da ni har na girma. Ba wayan gari ne na gana ciyar da kaina. Ta shiga uku. Wannan aure ya zama dole a gare ki. Ki yi haƙuri, ki yi auren nan. Tunda wannan auren fa shine muradin babu. Me kike faɗi haka yake? Wato Salma, dabara ba ta ɗaura kaya sai da igiya. Ki haƙuri ki auri Yusuf, ki shayar da shi ruwan masifa, ki buɗe mishi babin bala'i. Kai ki tattaro duk wani abu da kika sani da za ki iya kuntata mishi har sai ya kai lokacin da zai sake ki. Amma fa kai ya ɗauki ƙaramin babban lokaci. Kabila. Amma kin kawo shawara ƙawata. Don haka Salma ya rage naki. Ya kamata a ce auren nan wata ɗaya kawai zai mu kashe shi. Saboda mu faɗa a Ahmad in ya so shi sai ya jira ki. Ko ba haka ba? Lallai ne ƙawaye na. Wannan shawarar mata yi. Duk da ba na ƙaunar sanadin da zai kai ni cikin mutu. Amma wallahi daga kan ina zuwa mayu kai har ma shi kan shi Yusuf ɗin. Wallahi sai na shayar da su mamaki. Salma, kada ki yarda ki ba shi fuska da zai da kusance ki. Kada ki yarda. Lallai ne roki. Ashe har yau ba ta gama sanin wace ce Salma. Allah ya kiyaye. Wallahi wannan abun ko a mafarki. An gama yanzu.
Ahmad, haka iso? Barka da fitowa. Gimbiya, sarauniya, tauraruwa cikin taurari. Dai na faɗi kada sauran matan su ji. To ai gaskiya ce. Ai idan ma sun ji kalmomin da suka cancanta a gaya miki, duk wanda kika ga yayi inkari da wannan magana da na faɗa to sai dai hasada. Ita kuwa hasada an ce taki ce da mai rabo. Na gode da wannan wasan wasa kwakwalwar naka. Wannan shi yasa ko da yaushe nake so ki gabatar da ni ga gidan ai mana baiko domin ya zama na cewa kin zama mallaki na, domin ki fara ɗanɗana irin daɗin tanadin jin daɗin da nake. Kai ka damu, nan ba da daɗewa ba zan kai ka wajen magabata na. Dan ni ma to me zan zauna in jira tunda ina son ka, zuciya na fata ka ce, taka kuma tawa ce. Sannan a hankali zaki ga inda na dosa da inda na fahimta. Mota ya kamata ma manna miki. Mota? Ni mota? Ba ki san wani abu ba. Kin san zan iya mallaka miki duk abin da na mallaka a duniya da matukar cewa kin amince zaki aure ni? To me zai hana Ahmad? Ai a duniyan nan a yanzu ba abin da na tsana kuma na jin takaici na ganki rana na dukanki. Ko kin san cewa rana na yi wa kyawawa irin ki munanan illa? Ko kin san cewa ire-iren ku ba su da yawa a duniya? Ko kin san cewa ke ni ba karamar sa'a nayi da ina tare da ke ba? Wahalar samu gare ku fa. Ahmad, wannan maganganun naka sun gaje da na gode da wannan wasan kwasa kwakwalwar da Allah mu tafi gida rana na damuna. Shi yasa nake so a hanzarta a yi abin da za a yi domin ya zama cewa mun kasance tare da juna. Maza kama gurinki, gurin da ba na kowa bane face naki, zagaya kuma mu ɗauki hanya. Salma, kin so wani abu? Allah Ubangiji ya ba mu. Amin. Ita buri na ta samu bukata ta kwaɗayi da buri wahala, kwaɗayi da buri illa, kwaɗayi da buri babu daɗi. Salma, ki yau, na san ba da sarin ki aka wani zaman ba, amma ya kamata ki fahimci cewa aure nufin Allah ne, kuma matar mutum kabarinsa. Ki haƙuri, mu zauna tare kin ji? Ai na gane, kuma na yi haƙuri, amma wallahi kai gaggawar naɗa gamman ɗaukan dala daga wurin dutse. Don wallahi tun da ka aure ni, ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali a cikin gidan nan ba, har sai ka sauwaƙe mu. Ka cuce ni wallahi. Kinga, ban yi wannan da cutar da ke. Ko da zan cuci wani a rayuwa, ba kya daga cikin mutane zan cutar ba. Na gaya miki tun farko, abin nan nufin Allah. Abin da kake so shi ne ki cire kwaɗayi da wurin da ke cikin ranki. Ki ɗau dangana. Sannan na san ba wani abu ne yake wahal da ke illa zigar kawai da kuma shirin shi. Ya kamata ki kauda kanki daga haka. Kin ji? Sai kuma kai, amma dai ka san bambanci na da kai.
tamkar sama da ƙasa ne. Kai tsiya ke binka da talauci, ni kuma arziki. Don haka wallahi ba zan zauna da kai ba. Shike. Kin samu nake so da ke. Ki haƙuri yanzu. Na san yi ma na damu ki. Da ka rasa na ajiye ki a fara. Ki san shi. Sai yanzu na san da ya aure. Ai na fi so ko da yaushe ta ganin bambanci. Allah. Rufe da nake mana. Na rufe. Da hannu. Ya shi na buɗe. Baby, kin mota na gani. Ƙwarai da gaske. Amma na ji daɗi. Amma ka san kuma mota na gida ba abin da ya yi. Na san da haka, na san abin da nake yi. Ai da yawa wasu abubuwan ina mutane a waje su ce min mahaukaci ne ba hauka ba ne, na san abin da ya sa. Ba ma wannan ba. Passport ɗinki. Ki fito da shi. Za mu je ƙasashe guda 5. Allah. Amma kafin na sai mun biya ta Saudiya ke sauke fara. Gaskiya na ji daɗi sosai. Bibi na gode Allah ya kara arziki. Ai yanzu aka fara. Menene kalamai na tun kina waje ne? Na shirya miki jin daɗi kashi-kashi sannan a hankali kuma sai mun cimma kowanne ɗaya bayan da. Kai gaskiya bibi na ji daɗi. Ai ba abin da zan ce sai son barka. Wasu bayanan ma ni sai in ji kunya ma faɗi. Dan Allah ka daga cika ni da daɗin baki mu ci abinci kana. Ba komai baby. Wani ci abincin da in muka shiga daga ciki sai a yi bayani. To ya shi komai kin san komai na sassari. Idan dai haka zai sa mutane su kira da mahaukaci to na yadda in dai akan ki. Kar da bi faɗi gaskiya. Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri. Wallahi ba zan ƙara daɗewa a gidan nan ba. Allah sai ka sake ni. Wallahi sai ka sake ni. Ga masu kuɗi can suna nan suna jin rana in zauna a gidan nan. Abincin da zan ci ya gagare ni. Wallahi ba zai yiwu ba. Kin bani mamaki Salma. Ban taɓa tunanin zaki zama wawiya doluwa ba. Kin kasa gane hagunki ballantana damanki. Wallahi idan baki farka daga wannan mummunan baccin da kike ciki ba, zaki daɗe kina nama a rayuwarki. Idan kina biye wa shedanu irin su Ruqayya, to ki sani rayuwarki tana cikin halaka. Dan su babu abin da suka sa gaba face rayuwar holewa. Kuma ke idan kika ɗauki wannan rayuwa ita komai ba sai ɗa mara ido. Idan har dai ba za ta haifa min ɗa mai ido ba, to auren Yusuf tamkar mutuwar tsaye a rayuwa ne. Don haka sai ki zaɓa min ɗaya cikin biyu. Kina cikin halaka ƙawata. Kina bani mamaki. Duk abin da ke faruwa tun auren ki da Yusuf zuwa yanzu, komai ina da masaniya akai. Haba, a ce shi zai miki girki, ya miki wanke-wanke, ya miki wanki, sannan hakki shi na Salma, na so magana da ke. Yau kimanin wata biki na gaba. Amma wani abin mamaki har yanzu akwai abubuwa na haƙƙi da ke tsakanin wadda ba ke kula da su.
a matsayin namiji wani hali ke so ki ji fara ciki so kike tarbiyyar da iyayena suka yi mun ta lalace kina so in koma fita waje ina bin matan banza da kuma za ki ji daɗin haka amma dai ka daɗe da sanin cewa ko a ma'aunin mafarki aka auna da zamu yafi ƙarfin bakin kasa kuma duk abin da kaga yana faruwa ai ka daɗe da sanin cewa zai faru saboda ban baka shi a ɓoye ba ko kana tunanin dama can wasa nake maka amma sama iya sani da tun muna ƙarara baka taso mun rasu muke taso mun kasance muna ƙaunar juna da kuma tattalin juna amma daga lokacin da maganar aure ya girma tsakani sai da kuma ya sani shi wani kashi ne ko kuma mafi na ita kai ka fi kowa sani dan ka riga ka sa almakashi ka yanke min duk wani jin daɗi na rayuwata tanadin da na daɗe ina yi wa kaina in kai wajen ka riga ka sa almakashi ka yanke shi don haka duk abin da ka gani sai dai kai haƙuri kuma duk abin da kake nema a wajena ba za ka taɓa samu ba don ni ba taka bace komai da ka gan shi anan na Ahmad ne. Daga ke har Yusuf zuwa inna da mana basira ku ta toshe da kuke tunanin zan iya sauyawa wallahi kun yi kuskure yanzu na fara yi wa Yusuf ɗiban albarka a cikin gidan nan har sai ya gaji ya sauwaƙe mu. Ƙarya kike yi Salma, wallahi baki san Ahmad. Kwaɗayi da buri da hangen daula kaɗai ke cikin zuciyarki. Yusuf kike so, ina mai baki shawara, ki maza ki dawo daga cikin hayyacinki kafin soyayyar Yusuf ta kubuce miki. Ki da kina neman ta ido rufe ki kasa. Dakata. In wa'azi kika zo yi sai ki tafi masallaci ki ko ki bari in watan azumi ya kama. Je masallaci ki amma ba anan ba wannan tafsirin naki ya fara isana kin gane Yusuf dan uwana ne kuma ban san shi ni wallahi Ahmad nake so kin gane in dai Yusuf ne in san shi kike ki je ki aure shi mana me ne a ciki zaki tsaya kina nema ki samu hawan jini wallahi kin bata kawata kin biye ma shedanan nan sun juya miki tunani me zan gani haka Salma kina nufin kin haƙura zaki rayuwa a cikin kunci da talauci kenan wallahi kin bani mamaki bi Salma ba haka muka yi dake ba da zaki shigo gidan nan yau watan ki 2 amma lif wai shi Salma kin gwammace ki zauna cikin talauci bayan ga arziki can ya bude miki kofofi to wallahi ki maza ki san abin da zaki idan ba haka ba kafata ba za ta ƙara taka cikin gidan nan ba. Wallahi ba ni da nasibi a cikin wannan rayuwa. Tun da kaddara ta riga ta jefo ni gidan Yesu. Duk wani abin da kika san zan mai don ya bata mai rai ya sake ni. Nayi amma da yake zuciyar shi kamar ta karnuka ne. Ya ki saki na. Ni babban tashin hankalin abin da ke damu. Kada Ahmad ya gaji da jira na ya je ya aure wata. Ina da hakuri amma mutum ne mai kishi amma zuwan baki wata shawara matsar da kunnen ki a'a Hello? Haba dalin kai ma ka san haka ba zai taɓa yiwa ba. Ha wallahi kai kaɗai har yanzu zuciyata take so. Wallahi ni ma ina nan zama haƙuri miki don Allah ka ƙara haƙuri. Kawai ma don na haɗu da maye ne daɗi ya sauwaƙe min aina ta gare ka. Saboda ni zuciya na kai kaɗai take aminta da shi. Haba dai. Wallahi darling ha wallahi ni fa har yanzu abu da ruwata dake kuma kaina kai kadai ne wata ne. Salma wannan wani irin iskanci ne ashe baki da hankali rashin mutuncin ya kai har a cikin gidana zaki dinga wani da wani kato har kina ga mai abin da ke tsakanin mu da shi kina ga mai cewa wai ba abin da ya taba shiga tsakanin mu shikenan in ka ji haushi ka sauwaƙe min mana tausayin ki da dangaci saboda ke mace ce kuma kina da rauni ni kuma namiji ne na fi ki kare amma tunda abin naki ya zama haka
yau zan tabbatar miki da cewa ba ya gara ta kai ba. Yau zan karba hakki na karfi da yaji ko kina so ko ba ki so. Yau za ki ga kashin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma ta ya za ki bar wannan abin ya faru? Ta ya za ki bar Yusuf ya kusance ki Salma har a ce kina da ciki Salma? Hai! Laifinki ne Salma. Ba yadda za a ce Yusuf ya zo ya miki fyaɗe. Shikenan yanzu kin cuci kanki. Tun a lokacin da abin ya faru, na dinga neman wayoyinku dukka ba sa shiga. Akan shawarar da kuka bani, shi ne ya sa ni cikin wannan hatsarin. Ya shigo ya iske ina wayan karya da Ahmad, ya hau ni da duka, har sai da ya farmin, ya cimma bukatun shi. Ta ya za a yi ku haɗa ƙarfin namiji da mace? Kun san ba zai taɓa yiwuwa ba. Tun daga lokacin, rayuwar cikin gidan nan ta ƙara canzawa. In abinci ya yi, sai na zuba gishiri ko kananzir a ciki bacin na cinawa. Har ta kai da in wanki ya sai na lalata mai kayansa. Yanzu ta kai ma bai iya bacci a cikin gidan nan saboda ko da a ce ya kwanta. In na fara damun shi da ihu dole ya tashi. Haka ne na kwanta rashin lafiya. Da ya kira likita ya auna ni sai ya ce ina ɗauke da juna biyu. Haba Salma, me abun kuka a nan gurin? Wannan ai abun farin ciki. Yau gashi Allah ya kawo mu ranar da malam da iya za su ga jikansu da gare mu. Kinga, ki daina kuka da Allah. Ni dai ba abin da zan ce illa in ce Ubangiji Allah ya sa mu samu zaman lafiya tsakanin mu. Sannan kuma mu samu dogon zamani a zamantakewa auren mu. Ba zai ƙara ba. A kullum kwanakin auren mu ƙara raguwa yake. Wai saboda wannan cikin ne kake ta wannan hauka? Na rantse da Allah ɗan nan ba zai zo duniya ba. Me ke nufi da haka? Ina nufin zan zubar da cikin nan ne. Ko da kuwa haka zai sa in rasa rayuwata. Amma na rantse da Allah sai na zubar da shi. Salma, kinga. Ki haƙuri. Ki wa Allah ki wa Annabi. Ki haƙuri. Ya'ya fa kyauta ne daga Ubangiji. Ina daga cikin mutanen da suke burin a ce sun samu haihuwa. Gashi Allah ya bamu. Dan Allah ki daina wannan barci, ki haƙuri. Kin ji? Ka dakata mu. Ko gidan da arziki yake wallahi ban shirya haihuwa yanzu ba, balantana gidan da tsiya ta zo ta yi katutu a ciki, wallahi ba zan haifa ɗan nan ba sai na zubar da shi. Salma, wannan karan dole ku rabu da Yusuf don sunan wannan cikin nasa zubabbe. Kin ga a yanda Yusuf ya kwalla faransa akan cikin nan, idan aka zubar da shi zai iya ɗaukar mummunan mataki. Don haka yanzu maza zaki tashi mu je. Kwarai kuwa, don wannan shine mafita. Maza mu je karo? Tashi mu je. Kamar yadda na gaya maka ne, ba zan taɓa haihuwa a gidan nan ba. Don haka, cikin da kama, shi na. Salma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma, sai ka ɗauke shi ka maida shi a jikinka, ka rene shi na wata 7. Tukunna ka haifi, amma ni ba zan taɓa haihuwa a gidan nan ba don ban shirya haihuwa ba. Lallai yau zan miki abin da ke so, ban taɓa tunanin cewa kake ba. Na ɗauka cewa ke ne sauƙin ra'ayi ce zaki iya canjuwa.
amma yanzu na gane cewa ta'addancin ki yayi nisa, amma ban taɓa tunanin ya kai ba. Abin da kika aikata mu na farki da wanda ya ba mu dana. Ki je na saki ki saki. Kai gaskiya na ji daɗi ta fi nono fare. Kwanai da buri, kwanai da buri. Dama ba abin da ba za ta iya yi ba. Tunda dama ta aure na ba so take ba. Ba abin da ba za ta iya yi ba wannan da kake ji da gani. Iyaye na ku yi haƙuri. Ni Salma ba ta yi mun laifi ba. Kun ga kusan cewa mutuwar aure idan Allah ya kaddara babu yadda aka iya. A zamantakewa ta ni da Salma babu wani abu da taɓa da taɓa kanta mana. Kawai dai kaddara cewa Allah ne kawo ƙarshen auren nan. Bin da samu kara ɗauke. Yusuf bana son ƙarya. Ka tabbata abin da ka faɗa haka ne? Kar ya zama Salma ce taimaka wani abin da ya dogon zama maka hankalinka. Haba Yusuf, na fa san halinku. Na san halinka, na san halinta. Duk a gidan nan kuka tashi. Ba wanda ban san halinsa ba. Duk abin da aka ce wannan za ta aikata shi. Inna aure fa rai gare shi. Idan Allah ya kawo mutuwar shi babu wanda isa ya raya shi. Ko su ma'auratan duk da suke son juna dole su haƙura. Ni na ganin wannan shi ne abin da kamata a ce a aka yi shi. Shi kenan. Mun dogara ga Ubangiji. Abin da za mu ci kawai Allah ya sa ka ce tafi alheri. Kuma tsakanin kai ko ita Allah ya haɗa kowa da abokan zaman sa na gari. Ya ka abin da za mu ce. Wannan so min taɓa ne a cikin abubuwan da na aikata. Don ko da na je gidan Ahmad ban kwantar da hankali na ba. Na zauna a cikin ni'imar da Allah ya aje ni ba. Salma, kullum ina da gode ma Allah saboda mallaka min ke da yi. Hausawa na cewa dama daban kwaɗo baya hawa sama, ko da ya hau to sai ya faɗo. Gaskiya ne maganar ka Ahmad. Wai, me ya janyo ma kuka rabu da tsohon mijinki? Kaddara ce ko ganganci ko shashanci? Ahmad kenan. Zuciyata Ahmad kaɗai take ƙauna. Shi yasa na bi duk hanyar da na ga zan bi. Dan na ga na raba aure na da shi, na dawo gare ka. Yasa a kullum zuciyata gare ki take. Kullum idanuwa na ba wanda suke so su kallafa ce ki. A kullum burina na kyautata wa ƴa mace baya kan kowa illa ki. An kawo mota ke je daga dare. Kuma na saka wasu kuɗaɗe masu nauyi a account ɗinki saboda buƙatar ki. Haka zalika akwai kuɗi kuma a kwatu. Ko da su roki za su zo in za ki amfani da su don wasu abubuwa. Jin daɗin ki shine farin ciki na kuma burina a kodayaushe. Matsawar mun kasance da juna za mu daɗaɗa wa juna a kowane yanayi a kowane hali a shirye nake na kyautata miki. Gaskiya na gode sosai. Allah ya ƙara arziki. A san da aka karki da a farkon mata a bar bebe na. Ba komai. Ne? Da ke kyau? A kin yi magana yanzu mana. Kai, shi yasa nake ƙara son ka Ahmad. Ki ci gaba da sona, ki ci gaba da nuna min da tabbatar min kaunar da kike min. Ni kuma a shirye nake da ki na je da ke daɗin da baki taɓa tsammani ba. To shi ke da Allah ya shige mana gaba. Ke ko Salma, wanda ya faɗi cewa ki nake wannan kan haka? Ai babu komai a ciki, kawai jin daɗi ne na aure. Muna zaman lafiya da kuma kayan more rayuwa da kuma duk abin da nake so a kenan. Wallahi da ni fa sai yanzu na san na fita daga cikin ƙangin talauci. Yanzu na san daɗin aure. Kada ki ma fara more rayuwa ba.
sai ta samu kin auri wanda ya fi Ahmad kuɗi. Nan ne za ki san kina morewa yarinya. Ga me kike nufi da wannan magana? To abin da take nufi kenan. Ko kina nufin kin aure Ahmad ne da niyyar mutu ka raba? Haka kike nufi? Kuma kin ga akwai waɗanda suka fi Ahmad kuɗi. Ba wani abu cikin auren nan ke banda takura da wahala ba komai ciki. Banda ba akwai sauran bayanci cikin lamarin ki da kin biyo shigar mu ai tuntuni ba kin yi aure ba za ki tara abin duniya. Farrufi ma za a dinga yare. A'a Ruki, ni gaskiya na gaji da wannan kazantattar harka. Ni fa dan Allah dan Allah ku bar ni in yi zaman aure na mai. Me na rasa a gidan Ahmad? Me bayan? Dan Allah ku ya kunta shawarar. Dan Allah bar ni ka. Da Allah Ruki rabu da ita dan na fahimci Salma wallahi a wannan harkar muguwar musulma ce. Ita komai aka mata ba ta fahimta. Ina gaya ne, ina gama cin abinci, to ba wuro abin da kika samu sai a hanyar ruwa. Wallahi. Kin ga mu fa ba wai yau mu aka yi dan aure ba. Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri. Hajiya suna ne? Sun fita. Gara. Haba Salma, wannan wani irin mummunan magana ne ka zo da shi? Ki ce wai kina da ciki? Kullum fa sai na miki magana. Kin ga wallahi aihuwa lalata mace yake yi. Kina sakewa kika aihu. Kin gama yawo. To yanzu Ruki me abin yi? Wallahi ciki gare ni har wata 2. Me abin yi ki faɗa mu? Kwantar da hankalin ki zubarwa za a yi. Don ko akwai wani hamshakin mai kuɗi. Alhaji Ishaq. Wallahi tun da ya ga hotunan ki ya ruɗe ya gigice. Kin ga ba ma ce mishi kina da aure ba, ce mishi ma nayi baki a kasan nan. Ya fi Ahmad kuɗi nesa ba kusa ba. Kin san an ce baba ma da baban shi. Shi arziki sai ka shiga ciki kake hangen wani saboda haka dole ne ki tilasta wa Ahmad ya baki takardar ki. Ko kuwa? Ai ku ba ku san menene ba. Wallahi tsoron inna da malam nake. Saboda Ahmad suna yabawa da shi. Yanzu ba kwa tunanin idan aka baro jirgi na, asiri na da yake a rufe ya tono, har da wanda yayi Yusuf ya rufe mu? Kuna ganin asiri na zai fito fi. Ba shi kenan sai ki zauna shirme. Kin ga har alƙawarin mota fa yamin yace idan har na shige mishi gaba akai wannan auren. Mota? Kwarai kuwa. Salma, kina da sa'a a rayuwa. Kuma wallahi ina bala'in kaunar. Kin ga Salma. Ba na son kyanki ya tafi a banza ba tare da kin tara abin duniya ba. Kan to yanzu me abin kina biya asibiti. Karɓo miki wannan maganin. Ba sai na je da ke ba saboda tun da ƙarami ne za ki iya sha zai yi aiki. Shi yasa nake son ku aminai. Ba ku da wasa. Yayi. Ha kuɗi yayi. Shi kuma yana tsawo a gidan nan wallahi tashin hankali har sai ya ban da ba yanzu na ji magana. Wani irin da ce kike haka ba mu fahimce ki ba. Ni fa gaskiya Ahmad ban shirya haihuwa ba a yanzu. Don haka cikin nan zubar da shi zai. Kamar ya zaki zub da ciki? Cikin sunna cikin aure ki ce zaki zub da shi? Wani irin kalamai kike ne? Ahmad haihuwa fa tsufar da mace take. Kuma gaskiya ni yanzu ban shirya tsufa ba. Ba a haihuwa haka haife ki? Ko kawai ba ni shikenan shashi a nina shikenan kawai ba abin da zan zo ba ina gani a gaba na. Ahmad ko ka so wallahi sai na zubar da ciki. Taba haifan shi. Salma. Salma. Kwaɗayi da buri. Ya ki fito ina ta miki magana kin kukkula ne. Tafiyan zaki yi da gaske? A? Ai zaman ba shi da wani amfani. Kamar yadda mu'amala ta da ke ba shi da wani rana. Dan kin riga kin zama annoba. Wai shin kin kosan Allah kuwa? Kin san me hakki? Wallahi har yanzu ina zargin wani mummunan al'amari kika aikata ma yayi Yusuf ya sake ki.
a iya bincike na ya ki sanar da ni komai. Da na ɗauka rabon Ahmad ne. Haba ƙawata, ki dubi haɗin wannan gidan. Me Ahmad ya rage ki da shi? Me kika nema a cikin wannan gidan kika rasa? Amma har za ki iya zuban masa da ɗan da ke cikin cikinki? Ce wa'azi kika zo mu. Ai ban san kin zama malama ba. To ki sani, duniya wanda bata zo ma tana jiransa, ballantana ke da ke cikinta. Ni kin ga tafiyata. Ta san kuɗi da buri, ni damuwa a cikin ranta. Ita buri na ta samu bukata ta. Kwaɗayi da buri wahala, kwaɗayi da buri illa, kwaɗayi da buri babu daɗi. Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri. Wato abin da yake faruwa shine Hajiya a gaskiya ta sake shan maganin nan ne da yake zubar da ciki, kuma a halin yanzu cikinta na wata 2 ya fita daga cikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jabir, barka da zuwa lahirarka. Ka yi kuskure da a lissafinka ba ka lissafa da ni ba. Ni defender ne wanda ba za ka iya bani kafa ba. Ni ba da yanzu na kasa fahimtar abin da kake nufi. Ka fahimta ne. Hanyar da zan gan shi da hanyar da zan fita duka na riga na shirya su. Bayan na kammala kuma kowane wuri na yaga a cikin gidan na hanya ce ta fita a wurina. Da kuyan jira da shi! This is my house, wannan fada ta ce! Akwai matsala. Ba kai kaɗai kake neman wannan information ɗin ba. Zan iya bakin kokari na. So nake kai abin da ya fi bakin kokarin ka. Lokaci shine matsalata. Sunana Jabir. Na yarda da kaina a bangaren damfara. Baris ko? Da ni kalar sana'a. A ci gaba da bibiyar shi. Na ladabtar da gawurtattun 'yan ta'adda. Kai karamin alhaki ne. Nasarata ta samu asali ne ta ɗaukata da ake ɗan karamin alhaki. Ina amfanin wata rana ɗanka tafi makaranta bai dawo ba, ko kuma gobara ta tashi da ɗanka. Ka faɗaɗa masa a ciki, ko kuma mukuntata maka shi. Ka sani dai sau da nake yin wannan. Wallahi ko aljan ɗin ne kai, baka isa ka fita daga gidan nan ba. I will personally see to that. Kamalu, ni hatsabibin mutum ne. Allah ya raba mana mulkin nan gida biyu. Kani da gidan yan yari, ni da mulkin wace. A me da shi? Ka gaya wa Dauda cewa ƙasa ta rikici. Dole sai Buhari ya karba. Don haka kowa ya je APC. To ni ma ba zan taɓa gajiya ba, har sai ya canza sana'a. Baya kawai ta mai da mu ba shirin mai lalata ba kuwa. Shiri na baya taɓa lalacewa. Ya ce sai Buhari ya karɓi ƙasar nan. Abin da yake nufi sai Saddauna ya zo daga Saudiya. Duk mu je mu yi APC. Yana nufin mu yi maja. Kowa ya dawo da hankalinsa kan aikin. Da yana nan barkatin da zaka buga. Ina ba. Kai kokari da shigowarka. Duka ɗan lokaci ka gida. Diamonds din suna ina. Sabuwar gandu layin mai unguwa. On complete da na siya na rufe shi suna cikin sile. Ina so ka tada zanga-zanga cikin gidan nan. Yaushe kenan? Yau. Misalin karfe 6. Thursday is that time. Ba mai tafiya? Of course.
Salamu alaikum. Sunana Tajuddin. Ni nake da haƙƙin mallakar wannan abin da ke gaban diamonds. Kuma daga ina haka? Daga gidan yari zuwa sabuwar gasu layin mai unguwa sai kuma nan yadda za mu karɓi dukiyar. Inda gabanin nan muka fita don a ranar ne ma na rubuta resign. Billahi allazi wa la ilaha illa huwa wannan jaba ne. Daya. Biyu. Daya. Duk mutumin da yake manta Allah to tabbas yana tafiya tare da shi ɗan. Allah shi ne gatan kowa. To abin da ya same ni kai ne. Kina ɗaya daga cikin wadda dalilin su zuciya ta fashe ta mutu. Wallahi ba na son ganin ka. Ba na son ganin ka fita daga daki. Sai ka ga abin da yawo ba ka banta dukan ka wallahi. Ba zan iya ba. I'm sorry to say. Ɗumbin dukiya, ɗumbin gidaje, ɗumbin ƙaddara, ɗumbin motoci, ɗumbin masoyi. Kuɗi saƙon Allah da kun iso tsiya ta ƙare. Ya san yi rayuwata. In ban da ranin wayo? To more than 5 minutes na wajen ina maka kwan ka isa ka buɗe min kofa? Ka sa duk yan wannan sai kallo na suke za su riƙa yawo da ni suna ce mai gadin gidan mu ya raina ni? Baka da aiki kullum a gidan nan sai dai ka ci ka sha kai ka ci ka kwanta kai bacci. Arzikin da kake tinkaho da shi ba kai wa kanka ba. Akwai samu akwai rashi. Kamar tsuntsaye suke su hau wannan bishiyar su tashi su hau kan waccan bishiyar. Get out! To hell with your uzuri. Yaro ya sangarce, yau ta yi mugun tsofo, masaujininka ya kwana a daji, ya jima yana tattalinsa, ya jima yana masa hidima, na ciki na ciki, maso abinka ya fi ka daban, Yazid. Ku ɗauki wannan ƙazantar da kake takama da ita, mu bata dame mu wallahi. Wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Shahararren kamfanin shirya fina-finan Hausa Barumi Movies mashirya gawurtattun fina-finai sun sake gallazo da wani da tsatsan fim ɗinsu mai suna Yazid. Tani mu kai zo da Allah buɗe buɗin nan ka ɗauko jakan shi ka ji aje a bakin kofar ɗaki. Wannan ai tsoho ne ko abokin wasan ka ne? Abokin wasa na. Allah kiyaye. Kai sanin kanka ne cewa ni bana wasa da talaka kuma bana so ya matso kusa da ni. Aikin kuɗi yake ai. Idan da ba biyan shi ake ba ai ba zai aikin ba idan kuma ya gaji ya aje mana sai ya nemi wani aiki. Tanimu na mu Yazidu in ka aje ka dawo ka wanke masa motar nan ta dan yi kura. To bai kamata ka faɗa haka a gaban sa ba. Wannan shine ikon kai. Yazid. Shirya Usman Garba Dogon Daji. Hari Mudassir ɗan Bari. Tsara Yakubu ɗan Bari. Shirin da Zur ɗan Hajiya. Umarni a bugun sak. Na so a ce ya tafasa ta yadda zai ɗaye min fatar jikina. Salim Allah ya jarrabe ni da kaunarka. Wallahi tun daga ran da na ji labarin ka nake son ka. Ya zama to bani da wani buri a duniya da ya wuce in ganka. Ran da na ganka kuwa ji ne kamar in sace ka dan tsabar kaunarka da nake ji a raina. Nafisa ina son ki. Bana son ka Salim. Da haƙƙina haƙƙi. Ba ya zama min dole bane fa ba ki hakuri. A'a ina ba ki hakuri ne kawai dan tausasa zuciyarki. Da me zaka taushe zuciyarta bayan ka gama raunana ta da mummunan kudirinka? Kai dan soyayya ne kuma kai mai son soyayya ne. Na san ke ƙwararriya ce a soyayya. To amma me yasa Nafisa take firgita ki? Kowa ya ci nanin dole nanin ta ci shi. Ku duba irin taku. Daga ganin tafiyar ba kwa raba ɗaya biyu na san za ku gane inda aka dosa. Da haƙƙina haƙƙi. Duk ɗa na gari yana biyayya da iyayensa. Duk mai son albarka a rayuwarsa yana buƙatar addu'ar iyayensa.
Ki tunani umma. Da haƙƙina daga kamfanin Yarja Movies. Kowa ya ci amana, to ka zira mishi na mujiya za ka sha mamaki. Ita kuwa soyayya 'yar uwar fate ce, sai an tona ta, in ba haka ba sai ta yami. Da haƙƙina. Zan tabbatar miki da cewa ni ɗan halal idan na faɗi magana kuma sai na cika magana. Ke kuma ki cika naki alƙawarin da kika ce sai ki kashe. Shikenan mu zuba. Ni ce ga maka? An gaya maka. Maka. Da haƙƙina. Kwace gori ba a hannun kuturu ba sai an yi haƙƙi ba. Ga ta dai da in yatsunta ras amma kuturwa ce a fagen zance. Wallahi idan har auren nan ya tabbata mutuwa zan yi. Don sai na tabbatar da na kashe kowa sannan in kashe kaina kowa ma ya huta. Da haƙƙina shiryawa Garba Hassan Muhammad ya mala ɗaukar nauyi Zahardin UMM. Me ya kawo ki ɗakin mu cikin wannan dare a in wani lokaci kuma har da wuka? Na zo ne in kashe ta. Kashe ta kuma? Baki san cewa idan kika kashe ta kima kashe ki za a yi ba? Na fi ka sani shi yasa nake so in kashe ta in ya so ni ma sai a kashe. Mabruka. Ni ban kishi da ke ba ke zaki kishi da ni? Da haƙƙina ba da umarni Aminu S. Boro.